Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Malam barka dai. Yau barka. Da Allah tambaya nake. Allah ya sana sani. Gidan wani malam Garba wanda ya kare. Kwarai da gaske. Kuma a nan unguwar? Ba nan ne kwana hudu ba? Nan ne. A nan yake. Malam Garba, Malam Garba. Wani farin dattijo haka za ka ganshi mai dan tsaman jiki? Kai. Gaskiya ban san Malam Garba ba. Kai. Kuma gashi na shawo doguwar tafiya. Ko ya zan kusan awa hudu na kan titi. Sai yanzu Allah iso da ni kwana hudun nan taku. Kada gidan Malam Garba mai awo kake tambaya. Kwarai kwa. Shi kwa farin dattijo Malam Garba mai awo. Wani farin dattijo? Kwarai da gaske wanda ya samu karaya. To ai nan baya ne layi na biyu nan ne layin su. In ka je ka ce ina ne gidan CED Tela nan ne gidan nashi. Ikon Allah. To alhamdulillah. Layi na biyu ko? Layi na biyu. To alhamdulillah na gode. To na ji daɗi sosai. To don haka kuma ku dan dawo daga nan dan muku abin alheri saboda alfanu irin wannan ai ba za a bari ba. Yawa sannun ku dai. Kai wannan wanda yake larura ta tabin hankali a gida insha Allah zai warke. Allahu akbar malam. Ya akai ka san haka malam? Ina da mara lafiya a gida. Ai taimako ne daga Allah saboda kuma kowane mutum da yadda yake. To ai malam na ga ba sani kai ba kuma ka gaya mun kuma ina da mara lafiyan a gida. A samu kwakwalwar raƙumi a dinga shafa masa a kai haka zuwa bayan kan. Na'am. Insha Allah zai warke. Taimako ne kwa da irin nasa. Allahu akbar. To kai kuma kanina tun yaushe kake fama da ciwon kai haka dan yanayin naka naga kana damuwa da matsanancin ciwon kai. Inna lillahi. Ta haka ka sani? To ai abu ne dama na gaya ma kwa da irin yanayin baiwasa ni yanzu irin wannan ta goma shi na taimako da kuka mun. Gaskiya na daɗe ina fama da ciwon kai. Na daɗe ina fama da ciwon kai. Insha Allah zan taimaka muku abin da ma yafi wannan in Allah da har ƙarshen rayuwarku arziki dai an gama da shi za ka samu sauki da afuwa nan kusa. Kanina ka ga wannan tsakoyi ne ko ka zaɓi ɗaya a zuciyarka kuma kar ka nuna min wanda ka zaɓa. Na zaɓa. Kuma za ka iya gane wadda ka zaɓa nan? Da kyau malam zan iya gane. To wannan ita ce wadda ka zaɓa. Allahu akbar. Ita ce kuma fa wallahi ita ce. Ya kai kasancewa ya kace kai ga zuciyata malam? Kwarai da gaske. Allahu akbar. Kai akrama kallahu. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya. Arama. To kai kuma mu ga hannunka. Rufe hannunka. Bude. Akramaka Allah. Gaskiya kai babban mutum ne kuma ba karamin mai arziki bane. Za ka samu sa'a ta sa'ida mai kyan gaske a rayuwarka. Kwarai da gaske. Kuma insha Allahu arziki sai ma wasu sun mora. Kwarai da gaske zan taimaka muku dukanku kun fi karfin abin da za ku ci wanda za ku ba mahi sun fi karfin abin da za su ci dukanku kun yi arziki. Allah mala da ikon Allah. Alhamdulillah. Kwarai da gaske abin da Allah ne ai. Kaka damu da wannan. Na san gaban ka zai fada amma abu ne na Allah kwa da irin Allah bayo da ya masa ai. Taimako ne wanda zan muku wanda kuma a duniya dai ba wanda zai iya sai biya ni. Yanzu kun ga waccan kan kwanar? Can nake so ka je. Idan ka sha kwana za ka ɗan damƙi ƙasa a hannunka sai ka karanta Allam Nahra guda 3 sai ka buɗe hannunka za ka ga wani farin haske sai ka dawo ka kawo mu. Sannan akwai sharaɗi duk wani abu da yake ya shafi duniya kuɗi waya da makamantan duk wani abu da yake wanda yake najasa ne munan a duniya za ka ajiye su gaba ɗaya tukun ka tafi emtinka silent ɗinka silent alam haka nake son ai tafiya kuma ba'awa kowa magana haka nake son abin da za ka yi mu. To yanzu za ka iya bada duk wata dukiya haka abin da ya shafi daukar duniya da gudu mako malam. To masha Allah. Gashi malam. Ba shi rike ni ba na saboda ba shi rike ma ai ba na taba najasar duniya ne kudi kazanta.
ai yaro yanayinka kawai na gani tun a buɗe hannunka da kai na tabbatar cewa hamshakin attajiri za a yi saboda mu yanayin namu abin ne daga Allah ko kuma akwai irin baiwarsa ba karamin mutum bane kai insha Allah tun yanzu ka fara alfahari saboda yanayin kallon irin motocin ma da zaka dinga hawa a Najeriya ba kowa ba bari ya je da kai ne in ya dawo zaka je tafiya ta biyu to na gode kwarai da gaske akarma kallahu akaram Allah ya kara lafiya a rama amin da annabi ai ina zuwa da na karanta abin da kace in karanta ina karanta kawai na ga wani haske na ji ni a cikin ni'ima akarma kallahu ga kasar na debo yawa arama akarma kallahu ikon Allah to ai abin da ma na ga maka ko wannan baka ma ga komai ba dan taimako ne wanda nake ganin zan iya yi ba shi kayansa kawai ba shi dukiyarsa gaba daya ba shi so kai ma kuma haka za ka yi idan ka je ka damki ƙasa hannunka ka karanta duk yadda ya shi ma kai kuma kulfon lawo za ka karanta kafa uku za ka ga shi naka hasken ya ninka nasa amma cire duk wata daudar duniya ka miƙa masa aji kar ka kuma manta kada ka manta ba a kwa magana ko tafiya ko dawowa muna jiran ka to nagode yawwa nagode kware kwa miƙa masa komai ya aje maka kamar yadda ya yi wannan ka kula da ita fa akwai abin nan a ciki kudi kazanta ma kudi kazantar banza sama kalla hada wannan duka hada masa jaka kudin banza a cikin buhu aikin wafi wanda muke tunanin zaka yin Allah da trailer ba za ta yi daukar sa ba kai ma abin da kai haka nake son to kwarai da gaske ne kudi kazantar duniya Escale bebe, sí o le bebe. Say they want Mumu man. kadda malam garba kake gidan malam garba kake tambaya malam garba ba da gaske kada gidan malam garba kadda gidan malam garba mai awo kake tambaya kadda gidan malam garba mai awo kake kadda gidan malam garba kake tambaya shi ko mai awo wanda ya kare action malam garba wani farin dattijo to malam garba malam garba wai malam garba mai awo mai wa malam garba mai awo wani farin dattijo to ai layi nan ne baya layin su layi na biyu kace ina ne gidan CED Taylor nan ne gidansa ai alhamdulillah to kai kuma ta yi ka je kai ma kai duk abin da ya to ka karanta kurfin lawo kafa sai ka ce mu wani dan farin dattijo haka to wani farin dattijo haka za ka gan shi mai ɗan tsaman jiki kai